mai da'awa yayi da'awa, amma ubangiji ta'ala ne ke da ikon kimsa shari'a a cikin zukatan masu sauraro. Kuma daidai lokacin da wani zai tashi adawa da da'awarka ba dare ba rana yayi amfani da mukaminsa da matsayinsa wajen ya yaƙe ta, a daidai lokacin ubangiji ta'ala zai zaɓa maka waɗansu sojojin da kai baka san su ba, suna ta yin aiki dare da rana don da'awar taka ta ci gaba. To wannan yana daga cikin taimakon da Allah ke biyo gaskiya. Kuma galibi gaskiya takan samu wannan taimako ne kamar da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ke faɗa cewa bayan ƙarya ta bunƙasa ta kai wani matsayin da ake ganin ba wanda ya isa ya lakace mata hanci, mutane sun ma riga sun ɗebe tsammani kawai gaskiya ba ta da ta cewa dan ƙaryar ta fi ta mazajen da suka fito fili suke tsare ta, masu matsayi masu mukami wanda ake jin tsoron su ake kamba masu ake ba su kaza. To ana cikin wannan yanayin ne sai gaskiya ta zo don ta nuna mu'ujizarta sai ta murkushe ita waccan ƙarya din, bayan ƙaryar ta yi ƙarfi bisa ga ka'idar bal naqdhifu bil haqqi alal batili fayadmaghuhu fa idza huwa zahiq wa lakumul wailu mimma tasifun. Ubangiji ta Allah ce mukan aiko da gaskiya akan ƙarya sai ta murkushe ƙaryar, sai kaga ka nemi ƙarya din ka rasa, bayan ko da je da shekaran jiya ita take da ta cewa ita take da tasiri, amma kuma daga ƙarshe kuma ubangiji ta Allah ya turo gaskiya ta murkushe ta tafi ƙarfinta.